laifina ne ko laifin naki ne yarinya ya kamata ki tausaya gane ajiya raina zai yi fita ba wata fila a soyayya na yi faduwa a soyayya na yi faduwa na mace kamar ba rai a jiki nawa kuma da raina na kimin afuwa laifukan da na yi na tuba ki sanda nema uzuri a lokuta da yawa ka kai ƙarshe kai ma ka sanda ka ke aya ce na ɗaure da si da yawa furucin da kake yi ke ƙaran tsoron mutuwa Shukuran lillah Allah na gode maka kame da komai kai ne ka faɗa a wanda ya gode ma za ka yi masa maimai sauyin rayuwa ya zo na karɓa komai